kuma miliyan yake ci. To idan ka san ba ka da miliyan kada ka bata wa adamin rai, adamin ne kuma na dindindin. A takaice ko da mun ci gaba za mu ci gaba da hango mutanen da ya kamata mu ambata. Na tabbata mutane suna da yawa kuma za su so su ji mun ambaci sunansu, amma saboda yanayin lokaci mai girma mataimakin shugaban jam'iyyar PDP kuma mukaddashi a yau wanda shi ne yau taron yake karkashinsa ya ba mu dama mu ci gaba da abubuwan da za mu yi a wannan waje. To ba tare da bata lokaci ba za mu kira zonal chairman na Bauchi ta Kudu mai gana walin zaranda za ka zo ka yi jawabin maraba na minti 1 ko 2 a wannan bakin da suke nan. Ka sa wannan wajen duk yadda ka gani ku zaki za ka ga fiye yana nan yana so ya zama dan majalisa, amma ka yi a hankali da zonal chairman ɗinka domin na ga wani fadanci kake masa. To bismillah zonal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. PDP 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 to Allah ka ba mu nasara, Allah ka taimake mu, Allah ka taimake wannan jami'a ta mu, Allah ka taimake mai girma gwamnan mu, Allah ka kawo ɗauki a cikin wannan al'amuran mu da tun daga shugaban kasa har kansila a Najeriya gaba ɗaya da kasance PDP. To wannan ba wai mun zo jawabi bane, mun zo ne kawai domin karrama yan uwanmu wanda muka yi gwagwarmaya da su a lokacin kamfe. Muka ga ya dace a yi musu wani abu da lokaci kuma yana karatowa, shine muka taru domin mu martaba su mu kuma girma wannan jam'iyya ta mu. Shine ainihin makasudin taro mu a wannan wurin, da fatan Allah zai sa a yi wannan taro lafiya, kuma wayanda muka gayyata suka zo 'ya'yanmu wayanda da su aka yi wannan gwagwarmayan, irin shi sarkin fada wanda yake da shi ne dufiti, irin shi Nuhu Zaki wanda da shi ma shi ne zonar, yanzu dai sun zama hazakai a cikin wanda biyar. Wannan tabbacin PDP ta ɗauka harami ko kuma ta ɗauko harami na cin yaƙi ba wai a jihar Bauchi ba, amma Najeriya gaba ki da dan Allah za mu cin mu nasara, ba dan koyo ganin irin yadda aka taso, da fatan kuma Allah ya ba mu nasara. Assalamu alaikum. Duk wanda suka zo wannan wuri lafiya muna musu fatan Allah ya koma da su gidansu lafiya, kuma Allah ya sa yi wannan daro lafiya. Allah ya dauki jami'ar mu ta UDP. Assalamu alaikum. To yanzu mai girma walin zaranda ya gabatar da jawabi na maraba. A matsayina na sakataren watsa labarai an umarce ni domin na sanar da abin da ya tara mu a wannan waje. To abin da ya tara mu a wannan waje shine tuna baya. Ka san ko maroki ya ce tuna baya shine roƙo. Kuma ba shakka wannan tafiya ta PDP ko ba komi mu gode wa Allah. Yau abin da ya tara mu shine wannan mashina da kuka gani, manya-manyan mashina masu daraja masu tsada, wayanda yau Allah ya ga dama za a ba su. Mutane ne da yawa a waje ba su san su ba, amma wanda suke nan wajen na tabbata sun san su. Wayannan mutane su ne mutanen da suka sadaukar da kansu, suka rike sitiyarin mota da abin maganar mu a kansu, muka shiga lungu da saƙo da su. Wannan yasa duk da wannan tafiya tana musu tanade, amma shugabancin jam'iyyar PDP a ƙarƙashin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi Alhaji Hamza Kosha Akuyam ya ce to ya kamata jam'iyyar PDP ta cire wani abu a abin da Allah yake bata, mai girma gwamna yake bata, ta sayi mashin ɗaya guda 25, domin direbobinmu na ƙananan hukumomi guda 20 da guda 3 waɗanda suke tuka motoci na zonzon, da mutum 2 kusan wanda suke ɗauka mana abun magana da wahaloli iri-iri. Wannan jama'iyya ta fara tunawa da su
kafin kuma jama'iyya ta zunguro musu babban abu a gun damana sarkin albarka mai girma gwamnan jihar Bauchi. To wannan shine muka ce shugabannin jama'iyya da dattawan jama'iyya da wayanda suke da shugabanci kuma 'yan jama'iyya ne 'yan cikin gidan nan ne daga nan Allah ya ba su matsayin suka tafi suke wakiltar mu a gwamnati muka ce su zo su shaida domin kar a ce jama'iyyar PDP ita ta ci ta cinye wannan jama'iyyar PDP ta yau ba mai ce ta cinyewa ba ne. To wannan bisa umarnin shugaban taro Alhaji Bala Hadis ya ce mu gaya muku abin da ya tara mu kenan. Za a yau a ba da wa'annan kyaututtuka a wa'annan direbobin motocinmu guda 25. Don haka wannan abu ne da mutane su sani na kowane karamar hukuma guda 20. Ita wannan tafiyar PDP da gwamnatin sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi tafiya ce mai waiwayen baya. Don haka na tabbatar muku akwai wanda tun da motar watakila ta lalace aka ajiye ta ana ganin ma kamar an manta da shi. To wannan tafiyar ba ta mantawa da wanda ya sha mata wahala. Kamar yadda duk wanda yake nan yake zuwa wajen mai girma gwamna yake cin abinci yana cikin cin abinci zai tuna ce kai ina wane ne dole a ji a nemo mishi tun da muka gama kamfen ban gan shi ba gwamnan da kawai hayaniya da adawa da aiki da bala'in mulki bai hana shi tuna wanda ya masa wahala ba wannan ba karamar baiwa ba ne shi yasa mun ma jama'iyya wato mulki da jin da inuwar lema ba za ta sa mu manta wanda suka mana wahala ba yau gashi mun fara. To yanzu zan kira mai gidan kuma mai taron na yau ko da daddare ne in ka gajar hula to in dai ba a Kano ba ne to Alhaji Bala Hadis ne ranka shi dade to yanzu filin naka ne za mu kira ka yi jawabi kuma daga jawabinka za mu tafi abin da ya tara mu gaba daya ranka shi dade farar riga jar hula bakin takalmi kuma zuciyarka inda ka gaba ta faɗi gaskiya ba to sai dai in a gadan asibiti kake an maka allurar bacci za ka sha dai bismillah. A madadin mai girma ciyaman na jam'iyyar PDP na jihar Bauchi Alhaji Hanza Koshi Akuyam ciyaman din ciyamomi na Najeriya na PDP kuma a madadin mai girma gwamna Alhaji Bala Abdulkadir Kauran Bauchi wanda suke umura sun je mana addu'a sun je addu'a wa talakawan Bauchi Allah ya dawo mana sunan Najeriya lafiya. An ce in yi magana to amma ina da wata 'yar magana kaɗan yanzu ta zo mini a kayina. Maganar ita ce ana cewa wani hani ga Allah baiwa ne. Wani hani ga Allah baiwa ne. A wani lokaci a shekaru da dama da za a yi zaɓen farko lokacin mai girma Jonathan yana mulki aka samu a gaba da maganganu marasa daɗi aka samu a gaba da munanan maganganu aka samu a gaba ana zagin jam'iyyar PDP. To a yanzu jam'iyyar da aka zaɓa yau ga ansan da aka zaɓa talakawa suna faɗi cewa da yau da wani ne yake mulki inda bai hau mulki ba ku gane inda bai hau mulki ba za ce da wani ne yake mulki da yanzu fetur ya zama naira 5 da wani ne yake mulki da hajji ya zama naira 100 da wani ne yake mulki da shinkafa ya zama 500 da wani ne yake mulki da yanzu matasa miliyan sun samu aikin yi da wani ne yake mulki da an samu tsaro da wani ne yake mulki da an samu zaman lafiya da wani ne yake mulki da naira ta zama daidai da dola da wani ne yake mulki da mata sun samu abin yi gida da wani ne yake mulki to yau ku sani gashe yana mulkin abin ba samu ko ɗaya ba
ku je ku gaya masa bai iya mulkin ba, ya zo PDP ya koyi yadda ake mulki. Mu yan asalin mulki ne duk yau dan godiyo, PDP duk yau dan godiyo, ku gaya wa kowa ba mu shiga kowa. Mu PDP mu muka zo muka haifi Shagari, mu PDP mu muka zo muka haifi Obasanjo, mu PDP mu muka zo muka haifi Jonathan, mu PDP muka haifi Yar'adua, sai aka mana ɗa ba ɗan goyo ba. Jama'a ku sani duk abin da kare na sai ya zo ya baka tsoro. To a gaya masa da mutanen da suke Abuja yau jirgin PDP ta tashi sai ta buga harbila. PDP ta daga mai tare da sai ikon Allah. Kaura ya tashi ba ya sauka sai bila wallahi. Ku gaya masa wannan fa kaura ne ba ɗan buci ku bamu ba. Ba 'yan zuwa suna fadanci ba, mu jam'iyya mu babu kwaram. Jam'iyyar ruwa mu cewa ne abin da ya faɗa shi ne abin da jama'a suka faɗa shi ne PDP. Ba mu shakkan mu yi lacce a ko'ina. Ba mu shakkan lacce a ko'ina. Mun fara wannan tun zamanin Shagari da mu aka buga. Muna nan dai muna yi ba sabo canji ba sai kuma kaka. Duk wanda yake PDP ya sani mai girma gwamna ya alkawari wanda aka ba su wannan abu na yau. So min taɓi ne mata ma kuma na kuna zuwa. Direbobi mu na ofis na yarkwata kuma na kuna zuwa. Matasa na cikin gari akwai shiri na musamman da biki ma gwamna yake muku ya ce a muku albishir in Allah da kuma na kuna zuwa. Kuma a gaya mutanen karkara mai girma gwamna akwai shiri da yake yi wa mutanen karkara manoma za su yi dariya. Saboda haka yau ba mun zo raba mashin ne kawai ba. In Allah Ubangiji ya so ya yarda za mu raba motoci a nan ofishin sai kuma an gani in Allah ya yarda. Kuma yau ga mu shekara 2 da rabi mu kai a Bauchi State. A je kowace local gama a bincika wani aiki ne ba yi ba. Mai girma gwamna ya yi asibiti, mai girma gwamna ya yi hanyoyi, mai girma gwamna ya yi makarantu, mai girma gwamna ya yi ayyukan da wani ya shekara 10 bai yi ba. Saboda haka yau ina muku albishir in Allah ya so ya da masu fansho da gratuity da girma gwamnati na muku wani shiri na musamman Allah da magana ta kare. Wannan magana da muke gaya muku mu a jam'iyyar PDP ba jam'iyyar yaudara ba ne, ba jam'iyyar cewa za mu yi ba ne, muna yi ne, muna yi ne, PDP tana yi ne. Saboda haka yau jama'a ina muku albishir mai girma gwamnan ya dawo da ga wani sabon aiki ya zo ya ce yayana muna wani shiri da ni da ciyaman Allah da shiri zai zo amfani da mata harkoki manyan advisor suke nan da kwamishinoni ne zaki the tiger of PDP, the lion of PDP, the indefatigable commissioner of PDP, the moral giver of PDP, the royal, the loyal, the humble, the most trusted commissioner. Thank you very much for your cooperation that you have been given to our Excellency. Our governor, our proud governor, our governor is proud of you. So, also the PDP, as the governor is proud of you, PDP is 100% proud of you. Therefore, the following commissioners that are here, they should emulate
no Zaki. The commissioner of the people, the commissioner of the masses, the commissioner of the women, the commissioner of the youth, no Zaki. So, again, akwai wani aka ce in ana dara abin da uwa ake in ana dara abin da uwa ake to Gani Bogo, a former speaker of the state, Abubakar Bogo, a former speaker of the state assembly. He was a soldier. He was a soldier, a retired soldier military man. And he is a prince from a royal family, among for a responsible family, among for a family of royalty. You deserve to be honored, to be respected, and we are hereby welcome you 100% to PDP Secretariat. My brother, Masawanin Bauchi, he has started this in PRP. He's not a young man, he's an old person, he has been growing now, he has come to a stage. Now we are about to retire, I give you the space. We are retiring, Bala did they retire, Kwanan and Allah Shayata. Amma za mu ci gaba da lecture. Ga abokin sana'a siyasa na gashi nan Salisu Garba Adimi. I was the director of a campaign of one of the senators of Bauchi South Senatorial District, Alhaji Adamu Ambi Mutidani Bauchi. He was my secretary. Alhamdulillah, we have won that election. Successfully, we have been the government. Mu kuma kada gwamnatin a lokacin ko gwamnatin mu da ta APN. Haka yanzu muka yi feshin gwamnati mu kada gwamnatin APC. To haka za mu fuskanci Abuja mu kada Abuja. Ubangiji Allah ya sa wanda suka amfani wannan mashin ku sani mai kima cewa man ya ce a gaya muku. Ku rike amanan mashin din ba an ba ku mashin ne don ku sayar ba. An ba ku mashin ne don jama'a su ga amfanin mashin din a wajen ku a san PDP tana ake. Masu wanda aka ba su mashin din ku sani ba ku ne kada ku fito PDP ba, rabon ku ne wasu ma rabon su na zuwa. Wanda aka ba su wannan mashin din su sani wannan mashin din su mantabi ne na gaya muku akwai shirin sayan motoci. Za a ba da 'yan jam'iyyar PDP na sakatariya an ƙasar Allah su yadda. Baya ga jam'iyyar PDP tana shiri, ta ci gaba da aiki, tana ba da matasa taimakon kuɗi tallafin kuɗi a ƙarƙashin shugaban Hanza Bauchi a Kuyam. Kuma za mu ci gaba da yin wannan abu, za mu sa kuma matasa su samu sana'an yi, za mu taimaka wa matasa, ba za mu bari kuma 'ya'yanmu ne. Saboda haka bari barku yanzu akwai magana da yawa a cikina. PDP! PDP! Shugaban wannan taro, makaddashin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi Alhaji Bala Hadis ya gabatar da jawabi. Iyayena mata ɗazu watakila kan na jin a zuciya na kaman ban jin daɗi ban ambace ku ba. Gaskiya musamman wayanda suke zaune a nan mata ne da in ka gan su sanda muke kamfen inda ka san Balarambo haka suke baki kiri, amma gashi yanzu kowa ta yi haske. Ga mata musamman da kuke zaune a nan muna muku godiya, kuma bayan wannan in Allah yadda sai ku dan ba mu manta da abin da kuka yi ba, muna muku godiya iyayenmu mata. To yanzu ka san idan ka kira malam yayi wa'azi, to ita PDP akwai dan kofa na taba kiɗe taba karatu. Ina shugaban mawaƙanmu mutumin da waƙarsa da bakan da me yasa muka fara. Sai la yau ko kurman cewa kai ka makance ba za mu manta da kai ba, domin wakar ka ta mana tasiri. Ina sai la yake sosai dai ku yi haƙuri, ba mu da lokaci, ɗan minti ɗaɗɗe za mu bayar saboda yanayi, amma ba zai yiwu a yi taron PDP sai la yana nan da sauran mawaƙan ma ce ba mu ɗan ba da lokaci ba. Sai la bismillah. Nigeria,
tare da Khalid Baraunin gida sauran dukkan ciyamomin mu muna muku godiya. To yanzu za mu je ga masoyinmu, masoyin PDP musamman a jihar Bauchi, mutumin da zai tsallaka jiha ɗaya ta wajen guda uku ya zo ya ba mu gudunmawa. Ina ma ni ka suna don na gan shi ya ma je ya ɓuya, amma dole ne in ka zo ma ni ba za mu ɓoye ka ba, domin mu mun san kara mun san zumunci. Ina yan hanshin nasa ma ni muna godiya da zumunci. To bismillah. Kiɗa zan gyara zaman musu. Dan yanzu gari ba wa da ganin gado. Kowa shigo nan ma ni a daidai kudin nan, a daidai kudin nan, a daidai kudin nan, a daidai kudin nan. Yawa, lalle ma ni sela ya maka kara ma ni, domin sela ne ya ce a zo a yi wa bako kara. Ma ni muna godiya, yanzu saura mu baka mata yar Bauchi. Ma ni mun gode. To yanzu dama mun ce mun ta baki ne ta ba karatu ko, to za mu ci gaba da abin da yake tafa da mu. A wannan daidai wannan lokaci shugaban jama'iyyar PDP na karamar hukumar Bauchi ya iso wannan waje, kuma shugaban babbar tashar nan da take tara kudi a jihar Bauchi wato Yankari ya iso wannan waje. Alhaji Alimba Baba muna maka barka da zuwa wannan waje. To yanzu zan kira tsohon chairman, tsohon yan majalisa, tsohon sifika, tsohon kwamishina, kuma advisor na yau mai bai gwamna shawara ta fuskar siyasa. Yarima, bismillah. Kaɗan yi tsokaci akan abin da jama'iyya ta yi domin ka ƙara mata ƙarfin gwiwa ta ci gaba da yi ko da minti ɗaya ne tak. Bismillah ya rima fago. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم أما بعد السلام عليكم. PDP PDP Power. Allah ya taimaka mana. A mukaddashin shugabancin jam'iyyar mu ta PDP ta jihar Bauchi wanda yake wakiltar shugaba, a mukaddashin ciyamomi namu na zon guda uku sakataren jam'iyya, a yi mun haƙuri na tsaya a kan yanzu sun protocol na bin laduban matakan gaisuwa. Mata, security, youth kuma assalamu alaikum. To a jiya bai mun adalci ba, ya kira Bala Hadis ya yi magana, in ya kira ni ko ni mai zance. Bala Hadis
tun a PRP suka fara, mu a non party muka fara, to kaga ya riga ya faɗi duk abin da za a faɗa. An ce wai in ka taka sawun gwani ba za ka yi burge ba, amma dai duk da haka ba za mu rasa abin da za mu ce ba. A lallai kamar yadda Alhaji Bala Hadisi ya faɗa, mun samu kanmu a wani lokaci, amma shi Allah cikin ikonsa sai Allah ya bincike cin ɗinmu mu mutanen PDP a Najeriya. Domin da Buhari, dan shi yana cewa wane, da Buhari bai samu zaɓe ya zama shugaban ƙasa ba, da yanzu wasu suna bauta wa kabarinsa. Saboda haka kamar yadda ya faɗa, wani hani ga Allah baiwa ne, kuma da ba a yi wancan abun ba, mu kuma PDP da yanzu mu ma ba mu lanin lasin ba, wata da yanzu abin da muke yi kuma ya wuce abin da za a zo ana cewa su alasan barka. To da Allah ya sa muna da sauran rabo a Najeriya PDP, da muka fara sake layi sai Allah ya ce to ku ɗan kauɗin bari tukun kuma ku lanin lasin, sannan kuma mutane da suke ganin cewa ba ku iya ba su ga cewa kun iya. A kamar yadda aka faɗa, ita waccan jam'iyyar ita rudunta ma ya fi ƙarfinta, ba za ta iya natsuwa ma har ta tuna wai irin wannan tunani da aka yi ba. Yanzu su tunaninsu shine wancan zai tafi kotu, gobe wancan zai tafi kotu. Kai ko kotun da secondis ya kai mu ko ya yi a wajen APC, mu PDP ba mu san zuwa kotu ba. Mu PDP jam'iyya ne, muna da ɗa'a, muna biyayya, muna bin duk abin da aka yi. Kuma PDP ko an yi maka abin da ba daidai ba, ana bin hanyar laluma yadda za a yi, a yayyafa maka ruwa, a baka haƙuri, a canja maka da wani abu kuma domin ka haƙura. Amma ita waccan jam'iyyar idan in wakilansa suka taka a jiha, in ka tashi ka ɗauka kana da wani dangantaka da shi, in ka tafi in kai magana ya shuru wani gurin to shi kenan za a duba, to fa shi kenan ka zama dubaru. To shi yasa su ba su da inda suke iya zuwa su yi resolving problems ɗinsu sai a kotu. Kullum suna kotu. Shekaran jiya ma an ba da oda a nan jihar. Shekaran jiya ma akwai oda da aka yi na akan zaɓen da yadda suka yi. So mu tamu ba irin tasu ba ce. PDP jam'iyya ne wadda duk yadda aka yi sai kaga cewa wayanda suke cikinta suna tuna mutanen da aka yi wahala da su lokacin da aka yi wahala. Shi yasa PDP tun 1998 da muke yi har yanzu dai gashi nan ana bugawa, yau a ji gobe a yi nan jibi nan har yanzu ba a kasa ba, to kuma ba za mu kasa ba. Kamar yadda aka faɗa, ni a jiya ban yadda cewa matan mun nan sun canza sun yi fari ba. Matan mun nan suna neman sabulu da mai. Matan mun nan koda ma bata ishe su ba, dan ga fuskar wayar su ko koda ba. Saboda haka za mu haɗu da shugabanninmu, za mu ga yadda za a yi. Zaki zan gode maka, amma sai ka duba matan nan. To da wannan takaitaccen bayani muke fatan alheri, Allah ya ƙaro mana arziki mu raba mu. Shi dan PDP idan yayi kyauta dadi yake ji, shi kuma wancan idan yake kyauta kuka yake yi. To tamu ba irin tasu bace. Assalamu alaikum. To yana mun gode. To iyayena mata, addu'ar ku bai ta fada. Domin political advisor, daman ku na magajin garin Ningi ne, kuma yanzu yau gashi ya dada danka ku. Magajin garin Ningi Shaduka, Shagogor Maya dan Warji, Shagogor Maya babban hakimi a fadar Ningi. Ka ƙara haƙuri, ka ƙara juriya, ka ƙara alheri, ka ƙara taimakon mutanen da suka yi wahala. To yanzu za mu je ga mai bai gwamna shawara ta fuskar hana talauci ya shigo Bauchi.
tsohon ciyaman na PDP na jihar Bauchi. Ka san duk wanda ya ciyaman na PDP a Bauchi local government to in bai yi jiha ba ma zai iya tafiya ƙasa. Ciyaman, na ji daɗi yau da na ga ta rage tsawon gemunka domin na tabbata matan nan za ka kalle su don ka ji abin da political advisor ya ce har yanzu da sauran horar da ba su shafa ba. Kuma gwamna da kai ya yadda ya ce ka hana talauci ya shigo Bauchi cikin yardar Allah. Allah ka mana maganin talauci a jihar Bauchi da Najeriya. Bismillah sarkin fada miri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. shugaban jam'iyyar PDP wadda mai girma mukaddashin ta Alhaji Bala Hadis yake wakilta, shugabanninmu na sassa, shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomi da kuma wakin kwamiti da nan wakin kwamiti da kuma admin sakatare namu da girma kwamishinan ƙananan hukumomi Alhaji Nuhu Zaki magajin garin Ningi, kwamishina na matasa, kwamishina na siyasa, mai ba gwamna shawara kan fuskar siyasa da kuma mai ba gwamna shawara kan aikin haji da kuma babban sakatarenmu SSA Khalid na magana yaki da talauci. Shauran shugabanninmu waɗanda Allah ya ba su ikon halartar wannan waje, shauran 'yan jaridu maza da mata, assalamu alaikum. Da farko za mu yi godiya ma Allah da ya kawo wannan rana, kuma ya nuna mana wannan rana, ya kuma gwada mana kokarin shugabannin jam'iyya, ya kuma gwada mana jam'iyya ta san mutuncin magoya bayan ta, jam'iyya ta san darajar wanda suka zaɓe ta, jam'iyya kuma ta san darajar al'umma. Kuma kamar yadda aka faɗi shine tun daga 1999 ko da takwas da jam'iyyar PDP ta fara shugabanci, muna alfahari da ita, muna kuma yin godiya ma Allah, muna kuma godiya ma Allah da Allah ya kawo mu wannan rana, ya kuma gwada mana wannan lokaci kamar yadda masu magana suka faɗi. Wannan gwamnati da take ci yanzu Allah ya kawo ta. To godiyar da muke ma Allah shine da Allah ya nuna gaskiyarmu, ya nuna ƙaryarsu. Kuma mu jam'iyyar PDP muna da mutuntawa, muna kuma da kima, muna kuma da daraja, kuma yanzu za mu iya lissafin sama da abubuwa guda 50 wanda muka kawo wa Najeriya, wanda kuma muna da ladabi, kuma muna da sanin mutumin da ya fi mu, muna kuma sanin darajar al'umma, muna kuma da sanin darajar mutane. Saboda haka a sakamakon jarabawa da Allah ya mana, Allah ya karbi shugabanci a hannunmu, muka yi masa godiya, muka mai da al'amarin gidansa. Na tabbatar da cewa in Allah ya so, in Allah ya yarda, tun daga sama har ƙasa jam'iyyar PDP za ta kafa gwamnati. Kuma muna so mu sake jaddada wa mutane manufar mai girma gwamnan jihar Bauchi da Allah ya kawo mana shi. Mun yi tallansa, mun yi jawabinsa, mun yi maganansa, mun gwada alamansa, mun gwada kalansa, mun gwada juriyarsa, mun gwada iyawansa, mun kuma gwada dauriyansa, mun kuma gwada hazaƙansa. Allah Ubangiji ya kawo shi ya zama gwamna jihar Bauchi, ya kuma cire mana kitse a wuta. Muna kuma alfahari da mai girma gwamna da ayyukan da yake yi, kamar yadda Alhaji Bala Hadis ya ambata, ya yi hanya, ya yi ruwa, ya yi ayyukan asibiti, ya yi ayyukan ilimi, ya yi ayyukan gona, ayyuka daban-daban da mai girma gwamna Allah ya ba shi ikon yi, har mutane suna mamaki, suna ta'ajibi shin a ina ma yake samun wannan kuɗi. To muna godiya ma Allah da Allah ya sa muka ɗauko wanda ya iya, ya kuma sani, ya kuma san yadda ake yi, kuma ya zo da shirin, ya zo da tsarin, ya kuma zo da niyyar taimakon talakawansa. Muna godiya ma Allah. Da kuma na ƙarshe da muke so mu ɗauki da wannan dama
shine mu ba da haƙuri wa talakawan ƙasar nan, mu kuma ba da haƙuri wa 'ya'yan jam'iyya, mu kuma ba da haƙuri wa al'umman ƙasa. Na tabbata za a zama shaida irin ayyukan da gwamnati ke, kuma na tabbata za a zama shaida misali kamar abubuwan da jam'iyya take yi, amma gwamnati ba ta iya yiwa gudu da susar ruwa. Idan za a yi ɗaya za a yi ɗaya, idan za a yi biyu za a yi biyu. Don yasa Hausawa suka ce ɗaya ba ya fin ɗaya, sai an ƙara wa ɗaya ɗaya. In ɗaya zamo biyu to biyu ya zace ɗaya. Kuma na tabbata kamar yadda mai gabatarwa ya faɗi, manufar da muke da shi har Allah ya sa mai yiwa gwamna ya kai ni wannan ofis na poverty alleviation, kuma na tabbata cewa jama'ar jihar Bauchi za su zama shaida, tunda yanzu daidai ayyukan da mai girma gwamna yake yi akan maganar yaƙi da talauci a yanzu muna ƙananan hukumomi da 8. In Allah ya so za mu shiga ƙananan hukumomi na 10. Ƙananan hukumomi 20 ɗin nan babu inda sabon gwamna ba zai isa ba. Kuma in Allah ya so, in Allah ya yarda, wannan somantabi ne ba a ma fara komai ba. A wanda ya san bala, ya san manufan bala, ya san manufan gwamna, ya san darajarsa, ya san ayyukansa, kuma ya san baya waiwaye. In Allah ya so, in Allah ya yarda, za a kawo ci gaba mai amfani, ci gaba kuma mai dorewa. A ƙarshe ina ɗaukan wannan dama, dukkan mutumin da Allah ya kawo shi wannan waje, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Kuma babu abin da muke so, babu abin da muke da niyya, babu abin da muke kai illa bukatan addu'a na alheri. Da addu'a ita ce wannan gwamnati take tafiya, da addu'a ita ce wannan gwamnati ta zo. Kuma dukkan abin da zai zama matsala da cikas, Allah ubangiji ya mana maganinsa. To da wannan nake daukan wannan dama mu gabatar da wannan godiya. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum. To mun gode babban hakimi a masarautar Bauchi, maza wajen Bauchi, tsohon sarkin fadan Meri, muna godiya. To yanzu akwai shugaban babban tim din nan na kwallo, wata wuki Alhaji Balarabe yana wannan waje, muna maka barka da zuwa Alhaji Balarabe, matashi abokin matasa. Ka san mu da yake ba mai kwallo ba, shi yasa ban kallo ka ba, kai hakuri. To yanzu za mu je kai tsaye ga matasa, wanda matasa suka yarda da mata, har mu ma yayinsa mun yarda da wakilcinsa. Babban mai tallafa wa gwamna ta harkar empowerment, Khalid Barauningi, ka zo ka wakilci matasa, kai tsokaci akan abin da jama'iyya ta fara yi domin fari ne. Khalid Barauningi, shi wannan yaro da kuke gani, wata lokacin da muke yaƙi, su suna ɓoye a ɗaki, su ne suke kallo mana sararin duniya na zamani a cikin kwamfuta. Idan mun tafi su ce a kar ku nan, ku tafi nan domin nan ya fi yawan kuri'a. Waka idan mutum bai ga Khalid a filin yaƙi ba, suna wani gu a ɓoye, irin gun nan da ake ɓoye kuɗi, to a nan muka ɓoye su suna mana aiki a cikin kwamfuta. To haka duk abin da aka yi wa Khalid a wannan gwamnatin ba wai ɗan ɗala ba ne, ba kuma abin da aka bashi bai dace ba ne, yana ma jiran abin da ya fi wannan, domin mun san me suka yi. Khalid bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, wanda mukaddashinsa babana Alhaji Bala Hadis yake wakilta, membobi na state working committee na jam'iyyar PDP da suke wannan wuri, the indefatigable commissioner na kananan hukumomi da yake wannan wuri, kwamishinanmu na matasa na jihar Bauchi,
shugabana na matasa a wannan gwamnati wato SSA Youth kenan Alhaji Balarambo, shugaban hukumar Wiki Tourist da yake wannan wuri, sauran yan uwanmu maza da mata da suke wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. PDP PDP power to the people, power to the youth, power to the youth, power to the youth. Abin da ya sa na ce power to the youth, power to the women, power to the women. Abin da ya sa na ce power to the youth har so uku shine a yau jam'iyyar PDP a Najeriya ta kasance jam'iyyar matasa, domin a karan farko a tarihin siyasa a Najeriya matashi dan ƙasa da shekara 30 yana shugabantan matasa a jam'iyya irin PDP a Najeriya, wato Honorable Kadade Suleiman. Wannan ya ƙara sa mana tabbaci da kuma hope cewa kamar yadda babanmu ya faɗa a Bala Hadis cewa suna dab da su yi ritaya, to ni kuma ina maka albishir cewa PDP tana da 'ya'ya nagartattu da da kusa su dora daga inda kuka tsaya. Jami'ar PDP a jihar Bauchi kwalliya ta biya kudin sabulu, tana kuma kai, domin a yau abinda 'yan hana ruwa gudu suke tunani ko suke tsammani zai faru da gwamnatin PDP a jihar Bauchi, to su ma tunaninsu ya ƙare, domin a kullum tambayan da suke yi shine ina mai girma gwamna yake samo kuɗi yake zayyana wannan manya-manyan ayyuka. Domin abin da muke gaya musu shine ita jam'iyyar PDP duk wanda kaga ta ɗauke shi ta ba shi ragama na mulki ko na wakilci, to tabbas ka koma ka duba tarihinsa. Nagartaccen mutum ne da ya cancanta, mutum ne da ya taka wasu matakai na aikin gwamnati da kuma na siyasa. Da girma sanata Bala Abdulkadir Muhammad ya fara as a civil servant har ya je matakin acting permanent secretary a Federal Government of Nigeria, ya yi ritaya, ya shiga siyasa, ya yi serving as SA wa minista, ya zo ya zama ɗan takarar sanata a jam'iyyar da can, ya kuma zama sanata. Daga nan bayan ya taɓa tsara dokoki a ƙasar nan, aka zaɓe shi a matsayin memba na majalisar zartarwa ta ƙasa, wadda yake rike da babban ministry da ake kira Federal Capital Territory Abuja. Daga nan ya tako ya zo, mutanen Bauchi suka ce kayi wa Abuja mu ka zo kai mana, gashi kuma yana yi. Wannan sakamako ku shaidu ne, jihar Bauchi shaidu ne, kuma duk ƙasar nan kowa shaida ne na abin da mai girma gwamna yake a jihar Bauchi. An umarce ni na yi tsokaci akan abin da jam'iyya take yi. To a ofis dina na empowerment na tabbata mutane da su zama shaida, musamman mutanen karamar hukumar Zaki da karamar hukumar Gamawa da karamar hukumar Darazau da karamar hukumar Ganjuwa da karamar hukumar Tafawa Balewa da karamar hukumar Bogoro da karamar hukumar Itas da karamar hukumar Jama'ari. Nan ba da jimawa ba kuma muna sa tsammanin karamar hukumar Misau da Dambam su ma da su shaida. Da girma gwamna ta ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar PDP kwamandan yaƙi babanmu Alhaji Hamza Koshi Afuyam ya kaddamar da shiri da ake kiransa Kaura Economic Empowerment Program, wanda a ƙarƙashin wannan shiri aka siyo keke napep sama da guda 1000 aka ba wa mutane a jihar Bauchi. A ƙarƙashin wannan shiri aka siyo motoci kimanin guda 230 da wani abu aka ba da su. A ƙarƙashin wannan shiri mai girma gwamna yake da niyan ba wa 'yan kasuwa jari na zunzurutun kuɗi
naira miliyan 500. A ƙarƙashin wannan shiri za mu zaga local government by local government, yanzu mun yi 8 sauran 12 bi izinin Allah ta'ala a cikin shekarar nan ta 2022 da za mu shiga za a kammala wannan empowerment din. A ƙarƙashin wannan shiri akwai tsare-tsare kamar yadda babanmu ya faɗa Alhaji Bala Hadis, cewa mai girma gwamna ya tabbatar masa da cewa suna dawowa akwai wasu shirye-shirye da tsare-tsare da za a yi. To ina mai tabbatar muku sai dai mu daga hannu mu ci gaba da godiya Ubangiji domin kayan mu ya tsinke a gindin kaba. To muna fata duk abin da mai girma gwamna ba zai iya ba Ubangiji Allah ka jiyar masa. Dan adam ne, yana daidai, yana kuskure. Ya Allah, duk masu neman jam'iyyar PDP da fitintunu da rikice-rikice da tashin-tashina, Allah idan masu shirya ne Allah ka shirye su ka zo da su cikin mu gina jihar Bauchi tare. Ya Allah idan ba masu shiryuwa bane Allah kar ka daidaita su amma ka nisanta mu da su ka mana katangan karfe tsakanin mu da su. Dukkanin jama'a da suka zo wannan taro ina fata Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Musamman masoyin mai girma gwamna da ya taso tun daga jihar Katsina Malam Mustapha Badamasi Imani ya zo, Allah ka mai da shi gida lafiya. Dattawanmu da suke wannan waje Allah ya ƙara muku lafiya da nisan kwana, kuma idan kun yi ritayan nan muna ƙara tabbatar muku cewa in Allah ya yarda in kun dora mu alayi dama kun dora mu da mu dora daga inda kuka tsaya. Allah ya mana albarka gaba daya, Allah ya sa mu koma gidajen mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. To Alhaji Khalid mun gode. A daidai wannan lokaci babban mai ba da shawara ta fuskar shari'a malam mai kafo ka daina konsa abin da kai yanzu, ka jira sai mun ce ka hura ka hura. Legal advisor namu ya iso wannan waje, shifu mai kafa uku, muna maka barka da zuwa wannan waje. Kamar da na gaya muku akwai honorable comfort da take wakiltar mu a ƙololuwa, akwai wanda suke wakiltar mu a shiyar arewa maso gabar. Mai girma Galadima Firo muna maka barka da zuwa wannan waje. To kamar yadda muka gaya muku a gurguje, ta baki ne ta ba karatu. Ina babban goro, ina babban goro. Ta san mu ba ma manta jiya da shekaran jiya ta. Babban goro ka zo minti daya tak. Babban goro na PDP. ina Hassan da Husaini ko Hassan da Husaini yau na ga da dogon carbi ka zo ko za a kira limamin mu shi ma yana cikin diraman da yau
domin na gina da zaman ta malamai ne to bismillah minti biyu na baka salamu alaikum barwato gani sai a ta kira baraka sai ka tsani ina ciki ka san an fara saki ba wani kan nan ka ya wato ta ba ka da alheri yawa da mai iyaka mai farin jini mai daraja wanda babu ita a Afirka ga baki daya kana jina PDP yawa ta shirya kasuwar kumin taro yawa ina lokacin da gwamnati ya hau mulki kafin ya hau ba an sai motoci guda 20 aka raba na kamfen ma dukkan jama'iyya ba kowace lokal gama to ina direbobin da suka tukan suka shiga kauye da sashi da lako to sai aka ce a chairman kuma kana jina sai aka ce to su ma a tuna da su a musu alherin da za su shiga ƙauyensu da garinsu a shaida cewa an sun shaida sun tuka mota kuma za su tuka babur aka ware guda 20 jama'iyya da a basu kowa daidai shine na ce gara kai ma ka zo ka je ka gane wa idanunka alheri ba sau ka san ba zan samu zuwa ba PDP nan akwai yar matsala ne tsakanina da su PDP da gwamna kake da matsala babu da shi shugaban jama'iyya ne da yake da Saudiya ko a kana da shi mataimakin shugaban jama'iyya ne ba ma da adamin nake ba da adamin kake ba wallahi ba da atiyan shirya ba ba da shi bane rabbul mulku wa lahul hamdu ba da kauran katabun ba ba da ma'aji ba kuma har yanzu ka san wai ba ta mun yi wallahi wannan faɗin nawa ni da nufi zaki wallahi ka san haba Allah wallahi to na ji shi ne ka sanye da tafiyar yi da wannan gina tafiyar ba sau to kaya ba na ga kwana biyu na har wani fari yake na ruwanka da farinsa